Kai Auwal kenan wato fa ka baza capacity da dukiyar maraya amma yanzu ai zaka gane baka da waya tunda bai mana ta kai magana gurin alƙali. Mana za su daure ni za su kai ni gidan yari min. To ya zaka yi Auwal kai ka ja ma kanka ai. Me yasa za su daure ka? Baka da gaskiya ne? Ina da ita. Ina da gaskiya. Wani gaskiya Auwal kai da madama da kuɗi amma tunda ka ce kana da gaskiya shikenan sai ka dawo da kuɗin kawai. Kuɗin nan wallahi ba za su dawo gaba ɗaya ba. Kenan ka salwantar da dukiyar maraya? Ka ci kuɗin da ya haramta a gare ka? Ka bani amsa mana. Ai ba sai ya baki amsa ba, amsa ɗaya ce a ya riga ya dama da dukiyar maraya. Wallahi jarabawa ce ta faɗa dukiyar nan. Auwal kai ne jarabawa. Mugu azzalimi Allah ya isa tsakanina da kai. Kai wato tsakani da Allah Auwal baka kyauta ba, ka yaudara mutane wallahi. Ana ganin kamar ba za ka yi wannan abun ba sai gashi ka zo ka ci dukiyar maraya. Maimuna. Maimuna dan girman Allah ki taimake ni. To yanzu ita Maimuna me za ta ma ya magana na kotu. Za su daure ni kuma wallahi kuɗin nan ba za su dawo da ka. To dauri ai ya zama dole in baka dawo da kuɗi ba, ai Auwal ka zambaci mutane. Tashi a gabana. Bana ma son ganin ka. Ka fita kawai bana son ganin ka. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk yanda kike son Auwal, duk yanda kike son shi amma yau kice ba kya son ganin shi, gaskiya Auwal ya cutar da ke. God have mercy upon us. Allah sarki abin ya ban tausayi wallahi gaskiya bai kamata Auwal ya miki haka ba. To yanzu dai ya ake ciki ne gashi an zo kotu sai a gaya mana nawa Auwal ya kashe. Kuɗin da ya kashe ya kuma kashewa kansa na abin da ya shafi sutura, kyauta, mota, ciye-ciye da lashe-lashe. Ku ciye-ciye da lashe-lashe tabbi jan babbar magana to har nawa ya kashe haka? Naira miliyan 100. Naira miliyan 100 na me? Na ciye-ciye da lashe-lashe kenan da mota da ya siya da kyaututtuka da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Auwal bai kyauta ba, ka samu dukiyar maraya kawai ka dinga kashewa kana kyauta kana siyan motoci. Ban kashe wa Bashar miliyan 10 ba a shekaran nan. Shi mai dukiyar ma kenan baki kashe mishi ko miliyan 10 ba amma shi ga Auwal ya samu kuɗi sai kashewa ki hada siyan motar miliyan 60. Maimuna packaging ne. Duk saboda fa kasuwan nan nake wannan shirin. To ke kin ji packaging ne wai duk saboda kasuwa yayi wannan shirin. Ba jefa bidi na tu. Allah ya isa. Gaskiya Auwal ya cutar da ki. Na gode wa Allah da mun bashi dukiyar gaba ɗaya ba. Gaskiya dikan dan da an bashi dukiyar gaba ɗaya da Allah kaɗai ya san me zai yi. Ba ni dama bane Maimuna. Da an dan jira kuɗin nan za ku su rubanya duk yadda ba a zato. Ke dallacin wani rubayya ka samu dukiya ya kashewa kake yi. Yanzu da dubba wannan baya batun maganar yanzu ya ake ciki me ya kamata a yi? Sai batun tsayawa a kotu domin yanke hukunci. To kin dai jime mana za a ji kotu zaki iya shari'a da shi a kotu ko za ki karɓi komai ki bar shi da halin shi. Ya je dan kanshi. Aba Maimuna. Ki taimake ni mana ki yafe mu. Wani irin a taimake ka a yafe maka Auwal duk wannan abun fa kai ka ja. Idan ma zan yafe maka. Sai da sharadi guda ɗaya. Menene sharadin? To menene sharadin kenan Maimuna? Ka sake ni a nan gurin. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan magana ta kare. Adaman bai kamata ki ci gaba da zama da mugun mutum ba kawai ya sake ki. Ko bai sake ki a nan ba, kotu za ta raba auren. A'a, na fi so shi ya sake ni da kanshi. To kai ka dai ji Malam Auwal mai baza capacity da dukiyar maraya ta ce ka sake ta. Ina son ki Maimuna. Wallahi ina son ci gaba da zama da ke. Kana son ta ka cuce ta ka ha'ince ta? To ke mai mana kin dai ji abin da yake faɗa waye yana son ki. Na yi maka tsanar da ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Me amfanin zama da mutumin da bai san hakkin maraya ba? Ayya yanzu kina nufin babu wani taimako da zaki iya mai ba zaki iya zama da shi ba kwata-kwata? Wallahi ina son ci gaba da zama da ke. Ni kawai ka sake ni dan Allah. Gaskiya dai abin ba daɗi gaskiya ya cuce ki. Ba jefa bidi na tu. Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Muna yi mu kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan tace number waya ta WhatsApp za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku. Ni ma abin da nake tunani kenan. Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa rakan kasuwancin su ko siyasa biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan tace number waya ta za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai banda kira sai kun zo.